الحمد والثناء والشكر لله سبحانه وتعالى الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على من جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. النبي الماهي وعلى آله وصحبه ومن هذا هذوهم إلى يوم الدين. ورضى اللهم عن حفيده سيدنا أبي عباس الخطب المختوم، وعلى خليفته على الإطلاق مولانا أبي إسحاق صاحب فيضة العظمى، كما ندعو لكل أحبابهم والمتمسكين بهذا الورد إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وبعد، أتفضل بتقديم جزيل شكري وتقديري لهيئة تنظيم هذا الحفل الكريم لحسن ظنها بي مع ما أعانيه من قلة العلم والإلمام ببلاغة العلوم العربية وفنونه ومقاييس الجمالية. فلا شك أني لا أساوي كلامة أظفار العلماء ولا تربة نعلهم في هذا المجال، لكنها كلفتني بمتابعة الشيخ الذي لا يكاد يدانيه مادح من حيث الشاعرية وكثرة قصائد المديحية وتوظيف الفن للغة العربية لاستخراج صور البلاغية في ديوان سلوة الشجون. فكلما أقول لا شك أن هذا أمر إمرا، لولا أنني أتوصل بهمة الشيخ صاحب هذا الديوان لما استطعت أن أقوم بهذا العمل الشاق. أيها الإخوة، مع أن هذا التقديم سيكون باللغة المحلية، لكن ينبغي أن أعتذر إلى الزملاء قد أتداخل بالألفاظ العربية أثناء حديثي باللغة المحلية. To ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina gabatar da godiyata ta musamman ga wannan kwamiti mai girma na wannan kungiya ta mu mai albarka, wanda ya saba gayyato mu domin gabatar da irin gudunmawar mu a cikin fagen wannan babban kogi ko babbar teku ta ilimi da kuma addini a cikin maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Maudu'in da aka ban na yi magana shine wato na fito da wasu surori daga irin yanayin fasaha da iya magana ta maulanmu Shehu Ibrahim a cikin ɗaya daga cikin diwanansa, diwanin da aka yi wa suna da salwatu shujun. Wannan maudu'i yana buƙatar bajiman malamai a faryan harshen larabci, domin su ne za su iya fito da irin wayannan maganganu na wannan bajimin tekun malami a fagen larabci, wanda ya zama gade bago a cikin zirin mawaƙan manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Saboda shehu Allah ya masa baiwa wajen juya harshen larabci a bisa tsarin da yake so. Allah ya masa baiwar gwanintar waƙe, Allah ya masa baiwar iya karya harshe a duk yadda yake so. Shehu wani encyclopedia ne, wato babbar teku ne na sanin kalmomin larabci. Don idan ka ce shehu, duk wani lafazi na larabci da za ka ambata shehu ya san shi, wallahi ba kai karya ba ko ba za ka yi kafara ba. Sakamakon irin yadda muka ga shehu yana juya harshen larabci a waƙe ko a zance zube, wannan ya nuna shehu yana da gwaninta sosai a wajen juya harshen larabci.
don haka duk mawaƙan begen manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na larabci ba sa kusa da shi in za ka kamanta da matsayinsa. don shehu shi ne wanda yakan iya waka irtijalan a koyaushe a kuma cikin kowane irin yanayi. Yaban manzan Allah ya faɗi komai domin dukkan masu yaban ya fi su sanin haƙiƙar Muhammadiyya. Shi ne yake magana akan haƙiƙar Muhammadiyya. Sannan shehu ya yi fice a cikinsu wajen yawan waƙe akan yaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Duk sauran mawaƙa sun yi iyayen da suka iya, amma shehu yana faɗa da bakinsa yana cewa famar rama darki fishti yaƙi nabiyina faƙad rama amran mustahillan muharrama. Wayannan abubuwa ne wanda ba za su taɓa yiwuwa ba, to haka shehu ya yi fice a wannan fage. To tare da wannan matsayi da shehu yake da shi a wannan fage, sai aka duba wannan ɗan ƙanƙanin albajiri wanda bai kai faratan malamai ba, kuma za a iya cewa bai san komai ba a fannonin fasahar magana ta larabawa, wai shi ne saboda husnin zanni na sayidina ya ce in zo in tsamo wa'annan surori. To gaskiya na samu aikin wato mai nauyi a gare ni saboda girman wanda za a yi aikin a kansa. To daga nan sai na ga cewa yana da kyau na bibiyi waƙar ta shi diwanin iya bakin gwargwado a fito da zawahir ɗin da suka kamata na ilimin balaga. To amma ita balagar larabci, kafin mu zo kan ita balagar, za mu ga cewa abubuwan da wannan fefa ko kuma takarda ta kunsa za ta tauna a kansu shine na farko wani mabudi da shi ake fara dirasar shehu. Duk wanda ya tsaya a wannan waje ya dan taba, to ni ba zan ƙara komai ba sai dai na wuce shi, shine wajen bayani akan shaksiyar maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To anan an yi ta bayanin ranar haihuwarsa da lokacin da aka haife shi da watan Rajab da aka haife shi da irin munasabobi da shi kansa wannan wata na Rajab yake da su. Na farko dai shine watan da aka yi Isra'i wal Mi'raj. Wannan fadala ta shafi dukkan wasu abubuwa da yawa da suka zo a cikin wannan watan. Za a ga cewa wani abu ne wanda yake da mahimmanci a cikin tarihin addinin musulunci. Saboda haka haihuwar maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu tana nuna cewa wannan bawan Allah da zai zo ya zo da wani babban aiki na musamman, wanda a cikin zirin waliyai ba wanda ya zo da wannan aikin a cikin tsari irin nasa. Saboda haka abu na biyu da za mu yi magana, za a yi magana a kan ita kanta taken wannan diwani na salwatu shujun. Sannan na biyu sai mu fada cikin ɗan wani bayani kaɗan wanda ya kunshi fasahar magana ta larabawa a cikin ilimin balaga da yanayinsu. A ciki muka ce za mu ɗauki namuzaj a cikin sura ta yin magana, shine sura ta bayani. A ilmul bayan za mu ɗauki 'yan surori daga cikin wato ilimin kamantau, wanda manazarta larabawa kan yi nazari a cikin maganganun larabci ta hanyar da mai bayani zai iya isar da saƙonsa. Wani mai saƙon yakan isar ta hanyar kamantau, shine kamanta kaza da kaza. To shehu ya yi amfani da wannan sura, za mu ganta. Sannan akwai sura ta amfani da wato bayani kai tsaye da kuma bayani ta hanyar raɓe zuwa ga wani yanayi, shine majazi kenan. Sannan kuma za mu ɗauki a cikin majazi kawai isti'ara na ɗauka,
saboda dhikr majal, yanzu ma mintuna na kaɗan ne. Sannan sai kinaya, ita kuma kinaya wani abu ne da Hausawa kan kira shi jirwaye da kamar wanka. Akwai muhimmin saƙo da yanayin wannan salo na magana yake ɗauke da shi, wanda Shehu a ƙarƙashin fasaharsa da iya ƙwarewarsa ta harshen Larabci ya yi amfani da wannan salo na magana. Sannan malaman balaga kan yi amfani da wani ilimi da sukan kira shi ilmul ma'ani. Shi wannan ilimin yakan duba ma'anar maganar da ake faɗa. To ma'anar wannan ilimi ya kalle ta ɓangarori da dama. Wajen ba zai ba mu dama mu yi sikirftu akan dukkan ɓangarorin da Shehu ya yi amfani da su a nahiyar ma'aniya don isar da saƙonsa ba. Za mu ɗauki ginshiƙan guda biyu, su ne ta hanyar isar da saƙo ta hanyar labari, da kuma isar da saƙo ta hanyar da ba labari ba. Shi labari shine Larabawa suka ce ma'anarsa duk maganar da in kai za a iya musaka, a ce ka yi gaskiya ko ba ka yi gaskiya ba, wannan sunansa labari. Shi kuwa maganar da ba labari ba ita ce maganar da idan ka yi ba za a ce ka yi ƙarya ko ba ka yi ƙarya ba. To wannan salo guda biyu su kawai za mu kawo namazij saboda kuncin lokaci a wajen ma'anonin maganar da Shehu yake. Shehu wani yayin kuma yakan yi amfani da salo na idinabi, wani lokaci yakan yi amfani da salo na ijazi. Shi ma duk za mu fito da wasu abubuwa hasabin yanda lokacin yake. Sannan bangare na uku a cikin ilimin balaga shine ilimin da kan lura da adon magana. Ado na magana a wajen manazarta ilimin balaga sun kalle shi ta fuska biyu. Sukan kalli adon lafazan da mai magana kan yi amfani da su. Shin kalmomin da ya zaɓa ya yi amfani da su sun ƙayatar, sun dace da saƙon, sannan kuma akwai gwanintar ado a cikin lafazan ko babu. Na biyu, sukan kalli ɓangaren ma'anar. Ita ma'ana ce kai tsaye, ko kuma ma'ana ce da takan zo da fuska biyu ko wasu fuskoki daban-daban. To duka anan insha Allah za mu yi ƙoƙari mu fito da waɗanda suka samu in har mun samu dama. Na farko, Shehu kamar yadda muka ambata, manazarta da masu bayanai a baya sun yi ta bayani akan tarjamarsa. Duk abin da za mu faɗa sai dai mu maimaita. To maimakon mu maimaita gane mu tafi kai tsaye zuwa ga abin da yake a gabanmu. Amma akwai fikira guda ɗaya da nake so in fito da ita a rayuwar Shehu. Shine shi Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya samu sakafarsa ne a hannun malaminsa guda ɗaya tilo, shine mahaifinsa. A wajensa ya yi iliminsa tun daga marhalar koyon harafai har izuwa ƙwarewar iya rubutu, shine kawai malaminsa. Sai kuma ulum ɗin da ya yi talaki daga wajen Ubangiji wanda Allah ya bashi min ladunhu. To Shehu a cikin wannan magana za mu ga cewa Shehu yana karatu, ya nemi ilimi. Ba hujja bane ga almajirin Shehu ya ce ba zai nemi ilimi ba, saboda Shehu ya yi karatu tun daga marhalar taji'a har zuwa marhalar ta'alifi, ya yi rubuce-rubuce. Shehu ya haddace alkur'ani kamar yadda aka faɗa tun yana ƙasa da shekara 10. Sannan ya iya rubutu duniya ko ina ta ji tun bai cika shekara 25 ba. Wannan yana nuna matsayin kaddi da juhudi da Shehu yake bazzalawa wajen neman ilimi. Sannan ita sakafar Shehu da iliminsa baki ɗaya ya tafiyar da shi ne cikin hidimar madihin nabawi alaihi salatu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehu bai yi amfani da sakafarsa shi'iriya ko sakafarsa nathariya dan ya yabi wani mutum a duniya baki ɗaya ba. A nan ne Shehu yake cewa sakafatu Ibrahim fil ilmi kullihi madihu imamul hashimi wa fadlihi. Dukkan sakafar da Shehu Ibrahim ya yi gaba ɗayanta ya koye ta, gaba ɗayanta ta tafi ne duka
a yaban Imamul Hashimi, hidima ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka ya kai ya kawo ya yi diwanai wanda wasu malamai suna cewa diwanan shehu na madihi kawai sun kai 15. Sannan ya rubuta rubuce-rubuce iri daban-daban wanda kowane irin rubutu ko da risala ce zai aika wa masoya ko zai aika wa mabiya, duk a cikinta yana farawa ne da yaban Ubangiji subhanahu ta'ala da salati ga manzansa. Don haka shi shehu babu wani abu a cikin rubutun shehu ko zuciyarsa, ba wani abu banda Maulana. Shehu yana cewa fa wallahi ma fil qalbi haddun li ghairihi fa ghairi rasulillahi laysa li ta'lama. A cikin sakafarsa bayan yayi wafati an samu rubuce-rubuce da yawa. Shehu ya bar dawawin kamar yadda muka ambata sama da 15 da rasa'il wanda ba za mu iya faɗan adadinsu ba. Sannan ya bar malamai almajiransa wadda suka yi karatu a hannunsa a lokacin da ya rasu. A wata jarida da aka buga bayan rasuwarsa ya bar ɗalibai kawai da magoya baya sama da miliyan wato ainihin 30 a duniya, tsakanin Afirka, yammacin Afirka da ƙasashen Turai da na Larabawa. Wannan adadi na zamanin wancan ne, amma idan aka yi la'akari yanzu ga waɗanda suka yi karatu bayan wafatin shehi a cikin littattafansa da hannun almajiransa, sai dai a yi zancen balayin ko ma a ce ma ba a san iyakarsu ba, radiyallahu ta'ala anhu. Sau da haka maulanmu gaba ɗaya ya gama rayuwarsa ne a cikin ita'ul fikri, ya ilmantar da duniya, ya islamiyantar da duniya, ya shiryar da duniya zuwa ga abin da zai kai su ga babban nasara a cikin rayuwarsu. Allah ya saka maulanmu shehu da alkhairi. Ya yi wafati an binne shi a Madinatu Khawlak, kuma har yanzu waje ne wannan darihi nasa na ziyarar mu masoya da mabiya. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi diwanin salwatu shujun, ita salwatu kalma ce ta larabci wanda ainihin masdarinta asarinta abinda ake nufi tasliya. Wato ita tasliya kuma in mun duba a cikin ma'ajimul arabiya, abinda ake nufi da ita shine sanyaya zuciya bayan ta zafafa. Lokacin da zuciya ta shiga cikin zafi da damuwa, sai ka yi wani abin da zai sanyaya ta, to wannan shi ake kira salwatu a larabci. To idan muka jingina kalmar salwatu da shujuni, ita kalmatu shujun a larabci sifa ce mubalaga daga shajanu, wato baƙan ciki a hazanai da yawa. Shine a larabci abinda ake nufi da shajanu shine baƙin ciki mai yawa. To idan muka rakkaba ta a cikin tarkibul idafi muka ce salwatu shujun, to abinda ake nufi da ita shine wato wani rarrashi da ɗan adam ko mawaƙin kan yi don tausasa zuciyarsa wajen kawar da damuwarsa da tabbatar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Shehu anan yake cewa salautu shujuni fi madihi muhammadin fazaha shujuni wasururu ata'i wadu. Wato shehu yana cewa na tafiyar da dukkan bakan ciki da suke cikin zuciyata da damuwar da take cikin zuciyata da yaban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace a nan bayan nayi ta yabo a cikin wannan diwani, shine sai Allah ya tafiyar da bakan cikin nan, ya kawo farin ciki cikin zuciyata, shine madadin waccan damuwa. Manazarta sun fassara wannan da cewa shehu ya faɗi wannan magana ne yayin da ya samu damuwar yankewar ziyara ta ɗan wani lokaci, don bisa ga al'adarsa a kowace shekara aƙalla yakan ziyarci manzo Allah sau 2. To sai aka samu tsawon wani lokaci bai samu ya je wannan ziyara ba. Wannan ziyara da ta ɗauke shi lokaci bai je ya yi ba, shine a wannan tsakanin ya wallafa wannan diwanin da ya ambace shi da suna salwatu shujuni, kamar yadda wannan suna ya zo a cikin diwanin.
don ya lallashi zuciyarsa saboda rashin samun damar ziyara ga habibinsa. Wannan kuma wata naza'a ce sufiya wanda duk wanda tafiyarsa ta yi nisa a cikin sufanci yana da wani zauki na soyayya ga ainihin manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tunda shine wasilarsa zuwa hadarat ilahiyya. To shehu a wannan fage ya yi amfani da wasu baitoci daga cikin wannan diwani a lokacin da yake cikin wannan damuwa ta rashin samun damar ziyara. To sai kuma mu faɗo, wannan shine abin da wannan diwani ya kunsha. Diwanin yana da wato kasidu sun kai guda 30, yana da baitoci wanda yana da baitoci shi wannan diwanin sun kai misalin 800 da wani abu. Sannan ya jeranta baitocinsa ne da waƙoƙinsa a cikin wannan diwani a bisa tsarinsa na alifun ba'un, tartibul alfiba'i a kansa ya jero diwanin. Kuma shi wannan diwani shine na uku a cikin ziran diwanonin da aka hada guda ɗaya aka kira su majmu'u Diwanin Shehu. A watar wayar an ce 6 ne, wasu kuma sun ce wato ainihin 8 ne. To fa mahma yakun min amrin, to shi dai wannan diwani na salwatu shujun shine na uku, kuma ya masa take da salwatu shujuni fi madahi nabiyil ma'amuni, wato shine wato ainihin abin da yake sanyaya zuciyarsa a wajen yaban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.